To assalamu alaikum, ina wa mutane na fatan alkhairi. Duk wanda yake so ya kalli ga wannan Indian Hausa ya saya ya dakata kuma ya saurari abin da zan ce masa daga farkon ta har karshen ta insha Allah. Saboda haka dan uwa kar ka manta idan baka mana subscribe ba sai ka mana subscribe kana karanta mana kalaro sanarwa da zarar mun daura sabon bidiyo kai sai za sanar da kai. Kar ku manta ku yi alaman nan ta liking domin da shi zai kara mana kwarin gwiwa domin mu zo muna dinga muku fina-finai masu zafi da izinin Allah. To yayi kyau. Abin da nake so da kai idan ka shigo YouTube ɗinka daga farko abin da zaka na dinga yi kar ku manta abin da nake muku bayanin nan yanzu abin da nake so ka gane za ka ga nambobi akan screen nan za ka ga kamar irin number 1, number 2, number 3 yana wucewa to wannan nambobin to shine security din wannan film din domin da cewa TikTok asalin YouTube ba su bari ba ka sa musu film din complete akan wayan akan asalin akan YouTube ba shi yasa muke kawo muku wannan hanyar domin kuma ku je ku gani domin ku amfana. Saboda haka ɗan uwa ina kowa da kowa barka da shigowa cikin nan kuma muna da group namu na VIP duk wanda yake da bukata ya shiga group namu ta VIP kofa abu take kana iya tuntuban wannan namban kamar haka akan yadda kake gani akan screen haka kana iya tuntuban mu insha Allah. To yayi kyau. Da abin da nake so mutane su fahimta kar ku manta wannan nambobin da suke wucewa akan screen nan shine asalin passport din wannan film din. In kana da kuma takarda ko kuma kana da biro kana iya rubutawa ko kuma ka samu wani paper sai ka rubuta nambobi guda 6 ne muke bayarwa insha Allah. To shine wannan passport din in Allah ya yarda. To yake ina kowa da kowa fatan alkhairi mutanen da kuke bibiyar mu cikin wannan gidan muna muku fatan alkhairi muna muku barka da zuwa. Muna da VIP group duk inda kake kana iya mana magana insha Allah mu kuma za mu faɗa ma ta yadda zaka yi ka turo da sakon naka mu kuma mu saka a cikin group din VIP ba tare da ma sai ka zo YouTube ko kana dinga nema kana dinga shan wahala akan kafin kana dinga kallon wannan film din ba. Saboda haka ina kowa da kowa barka da shigowa. To yayi kyau mutane na idan ka shigo kasan description inda ake comment ko kuma kasan description kana shigowa za ga mun sa wani link sai ka shiga wannan link din kana shigo wannan link din ba tare bata lokaci ba zai ce ma ka sa masa passport. Idan ka sa masa passport din wanda kake gani akan screen nan to shi ka dauko dama tun farko muka ce ma ka rubuta da wanda ka rubuta nan sai ka dauko shi kana dauko shi insha Allah sai ka je ka sa inda kana danna wannan link din zai ce maka sa passport kana sa passport to kana danna shi zai baka dama zai bude ma shi to inda akwai in ka je kasa kadan zaga ya bude ma postan film din da film din idan kai dan kasa kadan zaga inda aka ce mai shiga nan shiga nan ka danna zai baka dama ka je mega zaka iya zuwa mega zaka ganshi film din lafiya lau zaka iya sauke shi kana iya kallon sa lafiya lau. To ya kyau idan kun ji daɗin bidiyon nan da Allah kar ku manta ku yi min like sannan ku share wa mutane domin su gani domin su amfana. Na san da cewa da dama mutane suna dinga kallon Indian Hausa fassara wanda an fassara su wanda kuma complete ne wanda ba sa samun shi akan lokaci insha Allah ku dinga bidiyo musamman a cikin wannan channel mai suna Yawan Alaji insha Allah za ku dinga samu sosai da sosai insha Allah mutane na sai mun haɗu da mu da ku a bidiyon mu na gaba. Ga yadda za ka yi ka samu wannan bidiyon sai ka danna nan waje inda aka sama wannan ɗigon sai ka danna shi kamar haka za ka buga wannan bulun rubutu ya fito ma sai ka danna wannan bulun rubutun yana fito ma shi sai ka zo ka danna alaman Chrome idan akwai Chrome akan wayanka ya danganta da browser da kake amfani sai ya tafi da kai kamar haka. To ni zan sa passport ɗina yanzu zan sa passport ɗina yanzu yanda za a yi a buɗe kenan sai ni yanzu zan sa 60 ka tabbatar da cewa amma kai zaka kalle shi akan bidiyon da aka sa daga farko sai ka saya ka saurari wannan passport din zaka ganshi yana kawowa yana daukewa sai ka saya ka saurari tukun zaka na dinga samun wannan bidiyo sai in sa 70 sai in sa 90 na sa passport din zaka ga ya shigo min ciki yanzu idan kai ya danganta da idan ya sake siya ma wani waje ka sake danna wannan dogon rubutun zai sake wucewa da kai sai ka danna wannan kaga kana danna wannan zai baka dama ka sake kallon sa kenan bari ku ga zai yi satin yanzu. Na riga ni na sauki application din asali na kallon fina-finan amma idan kai ba masa ya kawo ka nan direct ba ruga yanzu zai bude insha Allah kun ga yanzu ya bude sai ka zo ka danna nan wajen idan kana so ka sauke ne akan wayarka zaka danna nan wajen zaka yi save to drive zaka iya saukewa sai ka zo ka danna nan wajen kana ka kalle shi live.